wallahi dai na aike ka wallahi dai na aike ka zo ka siyo min abu goro. Ni gaskiya ba zan ce bai a za a yi tsaki za ka aike wannan fa akwai inda za ka yi dan ku banka ni za ka ga akwai inda za ka je ba zan gaya ba dan ku banka ni Allah ya ne maka albarka hege yaro dan iska ina nan za ka zo ka same ni hege dan iska mara mutunci banza da iska ko bai ma kamata in bar gayan nan ba in na bar shi tsohon nan ya ci da ni kai What? Inna lillahi wa inna kani wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna no. Goni me zami. Wallahi na kani. Na taba mana subscribe sannan ku danna kararrawa. Haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka